To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Game da update ɗin da mutane suke tambaya na a kai, nace ina amfani da VPN ba tare da na sa data ba, yana min aiki kuma. Na farko mutum zai shiga Play Store, sannan zai taɓa wajen searching. Wajen searching nan kenan. Idan ya taɓa wajen searching, haka sai ya rubuta Lagos VPN. Gashi nan, kuna ganin shi ya fito. To za ka taɓa a kan shi. Idan ka taɓa a kan shi kamar yadda kuke gani, gashi nan ana wannan. Za ka taɓa ka yi downloading ɗin shi, ka yi installing ɗin shi. Idan ka yi installing ɗin shi, ya sauka za ka buɗe. Inda yake already na riga na buɗe, zai nuna ma option kala kala ne. Zai nuna maka da Telegram ɗinsu saboda a nan suke sai ka tattaɓa dai ka shiga. Idan ka gama inda ake saita shi kuma na ƙasan nan, wannan ɗin nan, wannan gashi nan. In ka shiga sai ka duba ka zaɓi ko 1 gig dai ko a nan dai, ko 500 MB daily da sauransu. Amma ni bari in zaɓi 1 gig ɗin nan, tunda 1 gig zai ishi mutum. Sannan sai ka shiga wannan na biyun nan, wannan. Idan ka taɓa shi sai ka zaɓi wannan na tsakiya, wannan ɗin nan. In ka taɓa shi, shi kenan ka gama saitawa. Sai ka zo shi kuma wajen nan. Shi kuma wajen nan duk in ka taɓa za su ƙara ma awa 2 a kai. Ni yanzu gashi nan kuna ganin na kalli talla suke yi. Idan ka kalli tallan za su ƙara ma awanni, ga wajen awannin nan. Nan ga wajen awannin. To ni yanzu na kakkalla shine zai kai min shi har awa 11. To in ka shiga nan wajen ka kalli talla za su ƙara ma awanni. Amfanin shi kenan. Yauwa. Na uku kuma sai ka taɓa nan wajen nan. Sai ka shiga. Idan ka shiga za ka zo ka update ɗin wannan abu. Za ka taɓa a kan shi. Sorry. In ka taɓa a kan shi za su nuna ma talle. Idan suka nuna ma talle, da ya gama, sai ka danna close. Shi kenan ka yi updating ɗin shi. Sai ka dawo nan. Sai ka danna connecting ɗin nan. Bari in maida layi na kan MTN mu gani ko zai yi. Duk da ma suna da matsala. Za ka iya sa wayarka a jirgi in yaƙi. Sai ka cire. Yauwa. To yanzu na riga na taɓa wajen connecting ɗin. Na riga na taɓa. Ga anan dai ta nuna mana rubuce-rubucen nan. Da ya gama zai nuna mana connecting, zai yi connecting. Na ga yanzu network ɗin nawa ba shi da ƙarfi. Amma da zarar ya gama connecting haka zai nuna muku. Haka bari shi gani.
in ya gama connecting haka zai nuna connected. To da zaran ya nuna haka shikenan yayi connecting. To bisa.